Mallakar miji, mallakar miji. Rabi, ni wai kuɗa nake ji ko makwabtan mu an samu wani wanda ya samu karuwa. To, ai kore ka kuɗa nan kai ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Sannun ku ne. Sai dai ban gane ku ba fa. Ce alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah. Malam Bala mun zo maka da kyakkyawan albishir. Akwai wani bawan Allah a unguwan nan. Na'am. Ya baka sadakar yassa. Idan zan fahimce ka kana nufin ka ce amarya aka bani sadaka. Sai kuwa. Sai ka gode ma Allah. Bala. Rabi kin tuna ba arziki ne same ni? Wani irin abin arziki Bala ne kai wa kishiya? Kishiya ni Bala. Kishiya ba. Kishiya ni kai wa kishiya? Sannun ku da shigo. Wanki lafiya amarya. Shigo a hankali, shigo da salatin annabi. Ki karanta iza ja'a nasrullahi, Allah ya sa kin zo a sa'a. Amin. Assalamu alaikum. Ka wanki lafiya amaryan malam. Wanda da ina. Sannun ku da zuwa. Yawwa maraban ku. Kai ne Malam Bala? Ni. To da amaryar ta ka mun kawo. Alhamdulillah. Amene? Ko san menene? Ko ba haka bane? Ni dai ina ganin kun yi kowa akan shigowa cikin wannan gidan ta iya ruwa gidan gaba ne ko gidan baya. Wannan kuma wace ce? Ita ce Rabi matata. Yanzu kuma sai in ce mata uwar gida. Me haka? Ka san me kake faɗa kuwa? Ni bai ku ji in gaya muku in ma nan gidan ne. Bala mijina mun yi alƙawarin aure dindindini da shi mutu karaba. Ai Rabi. Ba ya ga arziki ya zo kina nema ki rike ma arzikin kullu. Ina ni hodiya. Da an faɗa min wannan magana tun da rana bare in share ɗakin. Ga ɗakin nan. Wallahi ba za su shiga gidan nan ba. Na rantsi da Allah ba za su shiga ba. Wai! Wallahi sai zan mutu sun bar halin da ina ne. Da an biya mun ne da na ɗauko tsintsiya da mu. Aure ibada ne. Kin ga kin za ki sani in lati ko? To ai ni ba na so ka tafi. Kin ga na sani. To wannan abin da kike ba kya so da in fita ne ko amma na yi miki alƙawari. Kin ga na yi late. Gobe in Allah ya so ya yarda ina gida ba inda za ni. Kai alƙawari? Na yi alƙawari. To shi kenan. Yanzu shiga ki ɗauko min hular. Aurata ku yo adalci, hakan shi ne tsira da mutum. Yi sauri. Mahakurci mawadaci. Gida kuma? To na ce maka yau ba na son ka je ko ina ni ina son kasance tare da kai a cikin gidan nan. Ni ma haka. Amma ba yadda na iya. Amma na miki alƙawari in Allah ya so ya yarda gobe zan zauna tare da ki. To shi kenan bani in ya dauko min wurin ka. Hakuri taken nasara ce. Mallakar miji. Na gaya miki gobe. Sweetheart ka san me? Ni ba gaskiya yau ba na son ka fita. Yau ina so in kasance tare da mijina a cikin gidan nan. Saboda a duk lokacin da nake tare da mijina, ina kasancewa cikin farin ciki da nishaɗi. Haka ne ba.
duk sanda nake tare da ke haka zan ga jin daɗi ina zaune da matata. Ba na son fita. Makin da ya zama dole bayan da na iya. Amma na miki alƙawari gobe insha Allah muna tare ba da zai. Kai alƙawari? Na miki alƙawari. Yara, yayi? Bai ba? Ke da nema za ki ce bai gyara mu da kanki. ka gyara dai bai ba. Idan na yi shi ko da yake. Yayi? Amma akwai alƙawari guda ɗaya da nake so ku yi. Me irin alƙawari ne wannan? Ba na son ka kalli kowace mace a kan hanya. Na miki alƙawari. Ka tabbata? Na miki alƙawari, na miki alƙawari. Shi ke da mijina. In ba ka kalla zan gane. Allah Ubangiji ya dawo min da kai lafiya, Allah ya tsare min kai, Allah kai ka lafiya, Allah ya bada sa'a dukkan abin da ka je nema. Na gode. Ka kula min da kanka. Na miki alƙawari, ido na lafiya. Har ina. Bye. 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 Duniya mai kyan tsari ne, in ka samu so kai riba ne. Ina ta Allah in zo in tarar baki kwanta ba. Kun ga wannan? Tufan malabiki. Ikon Allah. Wato fitan da kai abin da kaje ka so kenan. Allah na gode maka. Amma dai a sauke ba kuwa haka nan ne saboda Allah. Amarya ce fa. Gwaya! To ban dina. Ai wannan ai ka san mutum biyu. Wannan ki je ki hakuri kina kallon TV kina sha kamar ciwo. Ni za ka Sai da safe. ina za ka? Tafi ɗakin ki kwanta. Ɗaki na za ka, wallahi ɗaki na za ka, yau kwana na ne. Ina za ka? Allah amarya ta. Kada matan nan ta ɗauka mahaukaciya ce ki saboda. Ai dama mahaukata ne. Ita ba ta san cewa gidan mahaukata ta zo ba. Mahaukata da matar da a gidan. Duk mai aikata alkhairi shine zai girbe alkhairi, hakuri zai tasiri, amana ita ce sirri. In har da akwai buri, ibada ita ce jari, ita soyayyar aure, gaskiya ita ce tsari. Mai aikata alkhairi shi zai Da wannan girbe mummunan kira a gare alkhairi. Gara kowa da kowa da yake rayuwa a cikin gidan nan ma ya mutu. Duk mai gina sharri a ƙarshe zai nadama. Mallakar miji take muradi. Mallakar miji. Mai gida lafiya! To ai ka kashe ta. Ya ba zan kashe ta ba. Kina ganin bayan da ta samu fetur a gurin za ta kona mutane. Kin shi hukari? Tashi. Kin shi hukari? Wallahi sai na kashe ka. Ni ki kashe mu ni zan kashe. Wallahi sai na kashe ku ba za abin kishiya a zauna lafiya. Duk mai aikata alkhairi shine zai girbe alkhairi, hakuri zai tasiri, amana ita ce sirri. In har da akwai buri, ibada ita ce jari. Yanzu abin da za ka min kenan don Allah a ciki. Da irin kyautatawan da nake maka a cikin gidan nan, a ce ba ka gani. Gaskiya mutanen da suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, wallahi su yi gaskiya. Ni wallahi ba kai min adalci ba. Wannan ma fa ka gaya min da ne tafi.
Me take aikatawa da ni ba zan iya maka ba. Matar ma da sadaka ma aka baka na ita. Ke Rabi, ki bi ni a hankali ko in saba miki rai. Ba tsake bata miki rai. Me yasa kike son ki rika kin abin da Allah ya halatta ne? Sunnar manzon Allah ne ba. Sunnar annabi. Na san haka za ka ci. Da an yi magana sai ku ce sunna. Sunna nawa ka take. Wato duk wa'annan baka san da su a matsayin sunna ba. Sai wannan yake na ƙarin aure ne. Shi ne ka iya aikatawa shi kake da halin yi. To wallahi barka in gaya maka. Ba zan zauna da matan nan a gidan nan ba. Har za ka zauna da ni sai ta bar gidan nan. Saki matar tawa. Mana. Kin mance cewa ni mijin mace hudu ne? Ba wani wanda zai sa in zauna da mace ɗaya tunda Allah ya yi min ƙarfin dalilin da zan iya rike biyu. Idan za ki iya zama mai ibada, ki zauna. In ba za ki iya ba, kin san ƙofar da kika shigo. Kalle ni fa. Saboda amarya duk gajiminci ne kuma ka karya ni. Rabi ba addini ya kawo ki gidan nan ba? Ba zaman ibada muke yi ba? Sannan wannan abun ƙarfi ne ko a jin na isa ne yasa na yi? A'a, abin da Allah ya halatta min ne, kuma ina ƙoƙarin in kyautata adalci a kanku. In za ki zauna mai zama na amana, ki zauna. Wassalamu alaikum. Dan Allah ga dawo. Wallahi in kuka shiga sai na biyo ku. Mugaye kawai. Lallai sai mu haɗe kanmu na gefe kar ya ji kukanmu. In mun ɓata a tsakaninmu mu gyara a tsakaninmu. Aure mu kai ibada mu kyautata wa junanmu. In akwai matsalar aure sai mu kai ga makaginmu. Allah sarkin iko kai ne mahaɗin aure. Dakata, ke banza. Jira. Ke banza, wacce aka yi sadaka da ita, a ce duk garin nan, duk cikin garin nan ki rasa mijin da ke so sai mijina. Ki haƙuri Anti Rabi. Ba wai na zo gidan nan don raba ki da mijinki ba, na zo ne don mu raya sunnan manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. La, ni za ki tsubar katuwa da ke ce da ni anti? Rufa man baki ki ji barki ji in gaya miki. Ni da ke wallahi a gidan nan babu sulhu. Ba za mu taɓa mu shirya da ni da ke a cikin gidan nan ba. Bari in faɗa miki. Ni ba irin matan nan bane da suke zama a gidansu ake kawo wata to kwace musu miji. Ba irin ta bane. Ni bari ki ji in gaya miki akan mijina ban rasa hannu ko kafa ko ka faɗa na ya goce ba. Na rantse da Allah sai kin fita a gidan nan ko da tsiya. Ni da haminci na shigo cikin gidan nan. Ina so ki kwantar da hankalinki. Haure ya kawo ni don mu zauna. Haure kuma ibada ne. Oho, yanzu ma kika san aure ibada ne. Ke har za ki kalle ni ki gaya ma aure ibada ne? Shekara nawa ina cikin gidan nan? To na daɗe da sanin haka tunda ai ni na fi ki sanin daɗin gidan miji. A gidan ai kika zo kika same ni. Ni za ki gaya aure ibada ke da aka kawo a sakale? A rurrube? Kemaka, kwante kawai. Tare da kai ma'abocin hankali da natsuwa da tunanina, ina fatan ka iso lafiya. Na iso lafiya, ma'abociyar sirri. Idan na canka akwai abin da ka zo ka gaya min, na haka ka sanar da ni. Tabbas akwai abin da na zo sanar da ke. Kakka damu, kawai ka sanar da ni. Zan sanar da ke, amma sai da ki bi waje zan sanar da ke. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau ina so na yi muku takaitaccen bayani ne akan istighfari. Shi istighfari da kuka gani yana warware al'amura da dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin hadisinsa mai girma. Muddin bawa ya waye gari ya mai istighfari, to Allah zai mai istighfari sau 1000.
wani sahabin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo gurinsa. Ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya manzon Allah, ma'abuta dukiya sun tafi na lada. Suna sallah kamar yadda muke yi, sa'annan kuma suna sadaka da mafificiyar dukiyarsu, kuma suna azumi kamar yadda muke yi. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce, kuma Allah ya ba ku abin da za ku dinga sadaka da shi. Inna bi kulli tasbihatin sadaqatin. Duk tasbihin da za ku dinga yi astaghfirullah astaghfirullah sadaqa. Wa kulli tahmilatin sadaqa. Kuma duk hailalan da za ku dinga yi sadaka ne. Umarni da kyakkyawan aiki ma sadaka ne. Wan nahyi anil munkar sadaqatin. Hani da mummunan aiki ma sadaka ne. Da fatan kun fahimce ni kuma za ku dinga yi a gidajen ku. Insha Allah malama. Insha Allah. Allah ya bada lafiya. Amin ya Allah. Allah sarkin iko kai ne mahaɗin aure, sunnar manzo nura shi ya ce duk mu yi aure. Mallakar miji, mallakar miji, mallakar miji. Mallakar miji. Allah ne abin tsoro, ɗan adam ma abin tsoro. Duniya tana ba da horo, makarantar. Na ci da aka ki ɗan tashi zan ɗan shi. Aure ibada ne, kuma sunnar ma'aiki ne. Idan ya kasance yau fari ne, zai iya zama gobe baki ne. Ma'aurata. Malama Hauwa. Ya ɗalibai kuma? Lafiya ba. Kin yadda kika yi kiwo kuwa? Allah. Na gode. Ai dole ne in dinga maka gayu. Ni ma ina yi ne don gyaran aure na. Shi yasa ko fita ne na Allah Allah dawo. Saboda zan ta kallon ki. Na gode. Sweetheart. Alhamdulillah. Sweetheart, akwai abin da nake son sanar da ke. Ina godiya ma Allah subhanahu wata'ala da yin namu wannan lokaci da zan kawo miki abokiyar zama. Farin ciki na yadda kike da ilimi da sanin ya kamata. Ita ma haka take. Allah sarkin iko kai ne mahaɗin aure, sunnar manzo nura shi ya ce duk mu yi aure. Mallakar miji. Aisha dole sai kin sa wa zuciyarki hakuri akan duk abubuwan da ke faruwa. Domin babu wani abu da zai miki amfani face addu'a. Salisu, anya ba asiri aka yi wa mijina ba. Wani abin ne kuma ya sake faruwa? Yin kwana 3 kenan. Baya nan. Tun da ya zo ya ce min zai yi tafiya an aike su wani ofis ɗinsu da yake Jos. Sai samun labari ne ya biya ya ɗauke ta sun tafi. Kuma tun da ya tafi ya kira ni ya ce ya isa lafiya. Bai ƙara kira na ba kuma na kira wayan shi a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Ahmad har ya kai haka? Ni ma abin da ya kawo ni gidan kenan. Domin na yi ta gwada numbansa ban samun shi. Kin san ni ma faɗa yake da ni saboda yana tunanin wai ina goyon bayan ki. Aisha, na san duk abubuwan nan da ke faruwa ba banza bane. Domin Ahmad mutumin kirki ne. Na san shi tun muna yara. Kana nufin asiri aka yi wa mijina? Addu'a zaki ci gaba da yi. Insha Allah zaki samu nasara akan wannan al'amarin. Ni ma zan taya ku da addu'a.
To shikenan. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Babu damuwa. Disiyo, yau kwana 3 kenan babu su babu labarin su. Sannan duk lambobin su mun bibiya ba mu same su ba. Mun kawo ƙara tun jiya kuma mun ji shiru. Ko me yake faruwa ne? Idan mutuwa suka yi ya kamata a ce ko da gawawwakin su ne a nuna mana magani. Barista, gaskiya ne idan ban manta ba kusan kwana 3 kenan da kuka kawo kes ɗin nan. Amma ya zuwa yanzu muna iya ƙoƙari don ganin cewa mun gano halin da suke ciki. Kuma ya zuwa yanzu haka mun sa a yi tracking domin a gano last inda suka ziyarta. So saboda haka ku ɗan ƙara mana haƙuri in Allah ya daba da jimawa ba za a gano ainihin inda suke. Nan da kwana 3 insha Allah. Ba da jimawa ba kuma nan da kwana 3 kuma kake magana? Barista, ka san yanayin yadda ayyukan nan suke. Morrison. Morning. Ranka ji akwai vital information gaba da bacewar Habiba da Hadiza. Vital information? Yes, sir. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, suratul Ahzab aya ta 34. Wa karna fi biyutukunna wala tabarrujinal tafarrujinal jahilatu ula. Ya ku mata, kada ku dinga fita irin na jahilin farko. Ku dinga zama gidajenku a mutunci. Yafi. Abin takaicin ma sai kaga wanda ba musulmi ba yanzu ya fi 'yar musulma shiga ta mutunci. Kina tunanin wai ke wayewa ce? To ina wayewa kin fitar da tsiraicin ki a titi kowane tam Anjeri ya kalla. A haka kike tunanin zaki samu miji na gari? Assalamu alaikum. Yeto. Ke tujino. Zan ji bata. Unku. A to da yin ba lafiya ne. Shi kenan sai muka ke da ka degi. Kuweti. Gari ya waye kenan yanzu ƴaƴan kabilu za su dame mu da kewano da sauransu dai gashi nan dai. Kai! In ban da ma bala ma da rashin son zaman lafiya. Ina kai ina karfa. Ina kai ina karfa. Oh! Me? Maiya? Haɗi? Wai Anti Rabi, har yaushe zaki yarda da kaddara Ubangiji? Kika ce kaddara? To kaddarar da ya kawo ki cikin gidan mijina shi zai fitar da ke yau din nan ko gobe. Wallahi ba za ki zauna lafiya ba. Ni ta bala ce ni kadai. To, Allah ya shirya ki. Amin, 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 amin. Ajayi na gewok. Kin daga mana police. Kai duniya. Farin ciki na. Ya kamata ce ka je script din nan mu je mu kwanta. Ka san lokacin bacci yayi. Haka ne. Wato kin san wannan script din gobe shi zan yi direct. Shi yasa nake kokarin in ga at least na fahimci story da kyau. Wato Khadija, wallahi biyayyen nan taku ta nufawa tana burge. Kullum in na shigo gida ki dinga tarereya na kamar yaro karami. Zo ka ci abinci, zo ka yi wanka,
zo ka yanzu kin ga gaye sun nan amma kuma fanka abin nan ne a hannunki. To asirin ka ya tonu, wallahi duk abin da kake kulla a cikin gidan nan ya tonu. Wato iziya ta kai kana gaya maka cewa ba na maka komai duk kyautata wanda nake maka kai namiji ma butuli ne. Namiji butuli ne wallahi ba ka tsoron Allah. Yanzu duk adalcin da na maka a gidan nan da kwalliya da komai da in burge ka wallahi wai ka manta shine ka zauna kake ce mata komai ita da take maka shine daidai. To naji. Ha ba ƴan uwana. Mu hada kai da ni da ke da yafi mu kyautata ma mijin. Sai mu samu zaman lafiya da juna. A daura kashi ko a bata igiya. Da wa zan hada kai da ke? Allah ya kyauta gaskiya kamar kokolonki ya fara yaudarar ki a cikin gidan nan. Ni zan hada kai da ke? Barki ci gaya miki. A cikin gidan nan matsayina da naki akwai bambanci. Ina fatan kin gane wace ce. Rabi, bari in gaya miki duk namijin duniya mijin mace hudu ne. Dan Allah ne na katse ni. Ka bar ni karasa masauki na tukunna. Kar ka manta fa ni ma aure ne akai kamar yadda ake aure kowace ya mace a gidansu kuma a kashe makudan kuɗi ba don kuma domin a mallake ni sabanin wannan matar Allah ba nan wacce iyayenta suka rasa yadda za su yi ta rasa mijin aure aka yi dimbira aka kakkama aka kullo mata kayayyakinta aka jingina maka ke rabi ni ba tsoron ki nike ji ba fa sanin darajar haure ne shi yasa duk abin da kike mun cikin gidan nan nake kyale ki kamar yadda kika tunani cewa an biya sadakin ki an kawo cikin gidan nan ne ma haka ne Ali ya fara fito me gida dan Allah da Annabi yau lokaci ya kai da zaka ga matan nan gaskiya yanda aka kawo ni cikin gidan nan ya ina so ku sani ya isa kowace ta shiga ɗakin mu bar magana nan a haka yanzu na fahimta baiwa Allah ai sai ki mun bayani ne yar uwarki mata ce a'a ni dai tun da naga wannan yanayin auren na san akwai bayani ruwa ba zai tsane banza ba na ji kishin ko dai Allah ya hore ni Allah sarki kyauta daga sama tun daga waje aka yi harka wayyo Allah ikon Allah me gida ya kamata ce ka gaya wa matan nan gaskiya yanda aka yi aka kawo ni cikin gidan nan ko na huta da gorin da take min cikin gidan nan ba sai an gaya ba sai an faɗa ba ido na ya ga komai kunne na san komai menene za a faɗa na riga na san me kuke kulla ba Rabi to idan baki sani ba bari in gaya miki duk hanya da sharuɗan da na bi na auro ki haka na bi na auro ta sai da muka yi jeren giyar soyayya na bi na biya sadaki na haɗa lefe na yi gaisuwar uwa da uba na auro ki haka zalika ita ma waɗannan sharuɗan na bi na yi gaisuwar uwa da uba duk abin da sharuɗa da addini ya ginda na aure haka na bi saboda bakin fitinarki da nuna bakin kishinki da dabaibaye da kika yi na hana na aure yasa na ce a'a mu sirranta duk gudun kada ranki ya baci saboda mun yi aure tun ba ni da komai kika yi hakuri da ni yanzu kuma kar ki dauka dan samu na ya dan karu yasa zan ci mutunci ban yi hakan dan amma tun da na fahimci ba za ki fahimci wace ce yau na ga miki matsayinta mata ce a waje na kamar yadda kike mata dan za ku haɗa kai ku zauna ku haɗa kai idan ba za ki iya ba to ba zai miki dan Allah da gaske kike faɗa kamar yadda kike haka take a cikin gidan nan ki kuma ki yawa kin ji ko Asma uku na lalace dan Allah ka gaya mun gaskiya Asma uku na gaya miki samu so kai riba ne sabanin haka to sharri ne kunga ya kamata mu tantance duk mai aikata alkhairi shine zai girbe alkhairi hakuri zai tasiri amana ita ce sirri in har da akwai buri ibada ita ce jari ita soyayyar aure gaskiya ita ce tsari aure ne suka bata kuma su basu zauna ba lokaci na suna shigewa kuma su basu gane
manzo nura shi ya ce